Gwamna Dauda Lawal na ɗaya daga cikin fitattun tsoffin ɗaliban Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, kasancewar a can ne ya digirinsa na farko da na biyu. Wannan dai wata ƙaƙƙarfar tawaga ce ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban jami'ar Farfesa Adamu Ahmad ta kawo ziyarar ban girma ga gwamnan a fadar gwamnatin jihar da ke Gusau. Da yake marhabin da tawagar, Gwamna Dauda Lawal ya bayyana ABU a matsayin ɗaya daga cikin jami'o'i mafi kadari a duniya, la'akari da ilimi mai nagarta da ya samu daga gare ta. Gwamnan, wanda ya waiwaye cike da kewar lokacin da yake karatun digirinsa na farko a jami'ar, ya ce sau tari ya fi gwammace ma ya tsaya a makaranta idan aka yi hutu a maimakon zuwa gida, saboda irin kyakkyawan yanayin da jami'ar take da shi. Gwamnan ya baiwa tawagar tabbacin ci gaba da agazawa jami'ar da kuma haɗa gwiwa da ita, musamman a ɓangaren bunƙasa aikin gona da kuma baiwa ma'aikata horo. Da noma yana ɗaya daga cikin muhimman abu da za mu samu haɗin gwiwa tsakanin Jami'ar Ahmadu Bello University da Zamfara State, saboda yawan kana magana in dai ƙwararru kake nema ta fannin noma, to in ka ce Ahmadu Bello University akwai su NAPRI da makamantarsu wanda duk duniya sun yi suna. Tun farko mataimakin shugaban Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria Farfesa Adamu Ahmad ya jinjina wa gwamnan bisa nau'ukan tallafi na ƙashin kansa daban-daban da yake yi wa jami'ar tun ma kafin ya zama gwamna, da kuma irin namijin ƙoƙarin da ya yi cikin shekaru biyu kacal akan karagar jagorancin wannan jiha. Mu kuma abin alfahari ne gare mu Jami'ar Ahmadu Bello da cewa tana da ɗa kamar shi wanda ya zo ya canja kamannin yadda abubuwa suke, ba wai kadai a Zamfara ba a arewa. Mataimakin shugaban jami'ar ta ABU dai na tare da rakiyar magatakardan jami'ar Rabi'u Sama'ila da shugabannin cibiyoyin bincike da bunƙasa ayyukan gona da sauran mahukuntan jami'ar. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.